da magaram da goma zamuwa Allah na kila da wadi shike mana komi ke zai yi abin shi baya mako ba shawara dun bai yi ba kaga babu mai ce mushi ya haka anyi da wuri wuri an gyara waje waje an gyara da magaram da goma zamuwa anyi da wuri wuri an gyara waje waje an gyara da magaram da goma zamuwa ana shuyi ayi rawa da murna ayi dariya dole mu yi rawa da murna din na gashi na sai yi da wuri wuri sai gyara da ke waje sai gyara da ma ta kuma sanwa ayi da wuri wuri sai gyara waje waje sai gyara da ma ta kuma sanwa sai dan dar sai mu dauki niyya da shirin kware ga sallah ta gabato mu kan bi jinkiri mu saniya kokari da fazan da ya fitar bo bakin da za su tarto mu cikin gida anyi da wuri wuri an gyara waje waje an gyara da magaram ta kuma sanwa anyi da wuri wuri an gyara waje waje an gyara da magaram ta kuma sanwa duba ka gani da magaram ta zama sabuwa malam ko ina ga leka sai ka gani sauyi iri iri da an kai a waje waje kila yau wanda ba gini wata an gina hanyoyi wanda babu kwanta duka an yi zan wajen da an da shara duka an kwashe wurin da ya tudu duka an buge dan gyara da magaram ta koma kuma ta tsata sanyi da wuri wuri an gyara waje waje an gyara da magaram ta koma sanuwa sanyi da wuri wuri an gyara waje waje an gyara da magaram ta koma sanuwa saki na mijin dawa sannan kokari Muhammad Isuhu muna yi maka godiya da alƙawarin da ka doka sai ka kaci ga sai ya kuri shi kai mun gani mun gode haka shugaban kasa ai gyara waje waje ai gyara da magana ta kuma sanuwa ai ni da wuri ai gyara waje waje ai gyara da magana ta kuma sanuwa eh da magana maza mata murga diaspora wanda ke can waje minisir debite ko kuma dan kasuwa yan lakol mushi na ma ba a bar ku ba har kuma masu yi siyasa na cikin jiha adawa ko gwamnati ko wanda suke tsaka mu ashe wannan batu siyasa a waje daya kowa ya yi yunkuri ya gana shi gudunmuwa aikin nan namu ne gaba ɗaya duka yan jiha ba wa na kowa na kowa ya sani sarai share ko ina share gidanka ko ka share ko wal gida mu share duka unguwar mu dangarin yayo ta tasani